أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna da jaddada godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu dama da iko na halartar wannan majalisi mai albarka. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin wannan zama da zamu yi. Allah ya mana jagoranci ya datar da mu. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar cewa darasin da zamu yi a yau mun yi mishi take da ka tuna ranar ƙarshenka. Ka tuna ranar ƙarshenka. Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce, babu wani tunani mafi tsada a duniya da ɗan adam zai yi mafi alkhairi gare shi kamar ya tuna ran da zai yi bankwana da duniya. Babu wani tunani da mutum zai yi a duniya da za a ce ya yi tunani mai kyau. Babu wani tunani da mutum zai yi a rayuwarsa a ce ya mallaki hankalinsa. Babu wani tunani da mutum zai yi a rayuwa a ce ya yi tunanin ya kamata. Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce kamar mutum ya tuna ran da zai yi bankwana da rayuwar duniya. Babu tunani mafi tsada da ɗan adam zai yi wadda ya fi mishi alkhairi a kansa. Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce kamar mutum ya zauna ya yi tunanin ran da zai yi bankwana da 'ya'yansa, ran da zai yi bankwana da masoyansa, ran da zai yi bankwana da shagonsa, ran da zai yi bankwana da ofis ɗinsa. Duk daren daɗewa akwai ran da za ka kule shagon, daga ran da ka fita a kasuwar kuma ba za ka sake komawa cikinta ba har abada. Akwai ran da za ka haɗa ido da ɗanka, haɗa ido na ƙarshe a cikin rayuwa. Akwai fita da za ka yi a cikin ofis ɗinka, fitan da daga ran da ka yi wannan fitan ba za ka sake komawa cikin ofis ɗin ba kuma har abada. Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce tunani mafi kyau wadda ya fi amfanin ɗan adam shine tuna wannan rana da za ka yi bankwana da duk abin da ka saba da shi a cikin rayuwa. Wannan tunani da mutum zai yi game da ran da zai yi bankwana da rayuwarsa, tun kana kwana ɗaya a duniya har ka zo ka yi sati ɗaya a duniya, har ka zo ka yi wata ɗaya a duniya, har ka zo ka yi shekara ɗaya a duniya, yau kuma gashi ka shiga inin da daga kansa ba za ka sake wani ini ba a rayuwar duniya. Ka shiga cikin wani inin da daga kansa
ba za ka sake wani ini ba a cikin rayuwarka. Dan adam babu wani ini da ya fi bukata ya mishi tanadi, ya mishi tattali mafi alkhairi gare shi jama'a kamar inin da dan adam zai yi bankwana da rayuwa a cikin wannan ini. Dalili shi wannan ini da za ka yi bankwana da rayuwa a cikinsa shi ne inin da Allah zai ci gaba da mu'amalantanka a kansa. Inin da ta zo ta same ka, wannan ini akan wannan inin ka yi bankwana da rayuwa, to kuma har abada abin da ya faru a wannan inin akan wannan tsarin Allah zai ci gaba da mu'amala da kai har abada. In kana khairan fama ba'dahu khairun wa in kana sharran fama ba'dahu asharru. Idan wannan ini ta riske ka a rashin kirki, Allah zai maka mu'amala ne da mu'amalan waɗanda ba su da kirki iya abin da zai biyo bayan rana. Idan wannan ini ta same ka a hali na kirki da alkhairi, to Allah zai ci gaba da mu'amalantanka ne a matsayin mutumin kirki har illa masha Allah. Ran da wannan ini ta riske ka, abin da ta zo da shi, to abin da shi Allah zai ci gaba da mu'amalantanka har illa masha Allah. Idan wannan ranar ta zo maka cikin alkhairi, to ka dawwama a cikin alkhairi. Idan wannan ranar ta zo maka a cikin sharri, to abin da zai biyo bayan wannan ranar sharri ne zai ci gaba da gudana a cikin wannan rayuwa. Malaman tafsirin alkur'ani sun yi saɓani akan wace aya ce aya ta ƙarshe da Allah ya saukar a cikin alkur'ani. Wace aya ce a cikin alkur'ani ita da ita aka rufe alkur'ani, daga kan wannan ayan Allah bai sake ce ma kowa komai ba sai kuma idan an haɗu a filin alkiyama. Abdullahi dan Abbas ya ce aya ta ƙarshe a cikin alkur'ani wadda da ita Allah ya rufe alkur'ani wata aya ce a suratul baqara da Allah ya ce أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. عبد الله بن عباس yace wannan ita ce ayar da Allah yayi bankwana da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yace wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Allah yace ku ji tsoron ran da za a dawo da ku waje na inji Allah. Wattaku yawman turja'una fihi ila Allah. Allah yace ku ji tsoron ran da za a dawo da ku zuwa ga Allah. Waɗansu malaman tafsiri suka ce wannan inin ita ce inin alkiyama. Waɗansu malamai suka ce inin da za a karɓi rayuwarka. Al-Imam al-Qurtubi yace ai da inin da za a kai ka gaban Allah ranar alkiyama da inin da za ka bar duniya duka ini ɗaya ne. Tunda da ran da za ka bar duniyan shine mafarin a tsaye da kai a gaban Allah ne. Allah ya saukar da alkur'ani ya ce a tashi a yi karatu, Allah ya ce a yi aure, Allah ya ce ga yadda za a zauna, Allah ya ce ga yadda za a bi hakkokinsa, ga yadda hakkokin bayi yake akan junansu. Dukkan shari'a Allah ya saukar. Abinda Allah ya yi bankwana da shi a wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Allah ya ce ku ji tsoron ran da za a dawo da ku zuwa ga Allah, sannan a cika ma kowa sakamakon aikinsa da ya aikata a duniya. Allah ya ce ba tare da an zalunce shi. Wannan inin ita ce ini mafi girma a wajen ɗan adam. Ita ce ini mafi girma a wajen ɗan adam. Al-Imam al-Baihaqi fi hadisi, Malam Muhammad Nasiruddin al-Albani ya inganta hadisi. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga dandason sahabbansa akan wata gawa ana mata janaza. Annabi sai ya kalle su
yace musu limisli hadha al-yawm fa'iddu limisli hadha al-yawm fa'iddu annabi yace saboda abinda zai faru a wannan ini da zaka kwanta dama, wannan ini da za a sanya ka a cikin likafaninka, wannan ini da za a kwantar da kai a kushewarka, annabi ya ce fa'iddu ku yi tanadi ma wannan rana. Ita ce ranar ƙarshe ta kowane ɗan adam. Sau da yawa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu sahabbansa ko hira suke yi, sai ya ce musu ku yi shiru, aksiru min zikri hadimin lazzat. Annabi zai ce ku yawaita taɗi da hira na abin da ke katse kowace irin walwalan. Ita ce mutuwa. Aksiru min zikri hadimin lazzat. Annabi yakan ce ku yawaita hira da taɗi na yaya za ku bar duniya, ku yawaita hira da taɗi na yaya mutuwa za ta ɗauke ku, yaya za ku koma zuwa ga Allah. Annabi ya ce ku yawaita hira akan wannan, ku yawaita tattaunawa akan. Wata rana idan kana zaune sai ka yi sha'awar bari ka ɗauki waya ka buga wa malam ku kai sa. Annabi ya ce ka tuna randa ba za ka sake buga mishi waya. Kana da yarka ko kanwarka sai ka yi sha'awar wata ran ka je ka ziyarce ta ka ganta. Annabi ya ce ka yawaita tuna randa za ku yi ban kwana da wannan yaruwa. Annabi ya ce ku yawaita tuna randa za ku yi ban kwana da rayuwa. Ku yawaita tuna randa za ku yi ban kwana da rayuwa. ‘Yan uwa, ita wannan rana ta ƙarshe da za ta zo wa ɗan adam tana ɗauke da waɗansu manya-manyan masifu guda uku. Tana ɗauke da waɗansu manya-manyan masifu guda uku. Masifar farko, annabi ya ce shi ne takan zo ne kwatsam ba tare da mutum ya sani. Masifar farko, tonon asiri mafi muni da mutuwa take da shi shine takan zo wa mutane ne kwatsam ba tare da sun shirya mata, ba tare da sun san zuwanta. Idan za a karɓi rayuwanka, za a maka flashin a wayanka ne ka gani. Duk makabartan da ka ji ana cewa makabarta ta cika, makabarta ta cika, malam babu wata makabarta da mutum ɗaya ya yi bankwana da mutanen anguwansu kafin ya je ya kwanta. Kowa kawai ya gan shi ne a makabarta. Babu wani mutum ɗaya da sai da ya yi sallama da mutanen anguwansu kafin ya je makabarta ya kwanta, amma kawai ya wayi gari ne a makabarta. Wani ya ɗau kuɗinsa ya sa a aljihu zai tafi sari, a hanya aka dawo da shi aka je aka kwantar da shi a wajen kwancinsa. Wani ya fita, ‘ya'yansa suna baba sai ka dawo, bai dawo ba. Ɗaya daga cikin matsala da mutuwa take da shi shine takan zo ne kwatsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wadda aka wuni da shi kar ya yi tsammanin za a wayi gari da shi. Annabi ya ce ka cire a ranka za a wayi gari da kai. Duk wadda aka wayi gari da shi, annabi ya ce ya cire a ransa za kuma a sake wuni da shi. Duk wadda yake ji idan mun yi yammaciwar haka kuma washe gari za a wayi gari da shi, ko kuma idan an wayi gari da shi yana jin za a yi yammaci da shi, wata ran duniya za ta ci amanarsa. Ɗaya daga cikin matsalar mutuwa shine takan zo ne wa mutane fasa. Allah a cikin alƙur'ani ya ce wa ma tadari nafsu ma za taksibu gadan. عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. الله يجي إن الله عنده علم الساعة تقديم ما حقه التأخير. Allah ce ni kadai na kadaita da ilimin tashin alkiyama. Mala'ikan da za a bashi kaho ya busa ayi tashin alkiyama shi ma bai san yaushe za a ce mishi busa.
wa yunazzilul gais, Allah ce ni kadai nake da ilimi game da saukar ruwan sama. Yaushe za a yi ruwa? Lita nawa za a zubar? Nawa za a tare a sha? Nawa zai shige cikin ƙasa? Allah ce ni kadai na sani. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah shi kadai ke da ilimi game da abin da ke cikin mahaifa. Malam Usaimin yace ba wai fa ana nufin namiji ne ko mace ba, yace a'a, namiji ne ko mace, ko da likita bai iya gano namiji ne ko mace ba, akwai mala'ikan da Allah ya wakilta akan mahaifa. Duk lokacin da ciki ya shiga, lokacin da ya cika wata 4, za a busa mishi rai. Mala'ikan da Allah ya wakilta akan mahaifan kan tambayi Allah, ya ce ya Allah, wannan abin da ke cikin matan nan namiji ne ko mace ne? Allah sai ya ce mishi namiji ne, ko kuma ya ce mishi mace ce. Sannan ya umurce shi ya yi rubutu akan arzikinsa, ajalinsa, shaƙi ne ko sa'id. Kaga ko da likita bai iya gano namiji ne ko mace ba, ai wannan mala'ikan ya san namiji ne ko mace. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah ya san abin da ke cikin ciki. Abin da ke cikin shiwa ne. Idan namiji ne, a ina zai yi primary school ɗinsa? Likita bai isa ya faɗa. A ina zai yi secondary school ɗinsa? Likita bai isa ya faɗa. A ina zai yi islamiyyarsa? Ɗan kasuwa ne, alaramma ne, a'a ma'aikacin gwamnati ne, ko kuma ɗan siyasa ne. Likita zai iya faɗan wannan? Allah ce ni kaɗai na sani. A wani gari zai mutu? Shekara nawa zai yi a duniya? Allah ce ni kaɗai na sani. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, Allah ce babu wata rai da ta san gobe me za ta yi. Duk abin da ka shirya, in ba shirin Allah bane, rushe shi. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, Allah ya ce babu ran da ta san a wani gari za ta mutu. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, babu wata rai da ta san a ina za ta je ta kwanta dama. To dukkan macece yakan gan shi ne a macece, ba shawara da shi ake yi kafin a ɗauki ransa. Saboda ka ɗaya daga cikin illa mafi girma, haɗari da mutuwa take da shi akan wadda bai ankara ba, shine takan zo ne kwatsam. Allah ya ce babu wata rai da ta san a ina za ta cika. Allahu akbar. A cikin suratul zumar Allah ya ce wa anibu ila rabbikum, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakumul maut baghtatan wa antum la tash'urun. min qabli an ya'tiyakumul adhab. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله، يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. الله يتي وأنيبوا إلى ربكم، الله يتي كوكوما زواج أبنجيجنكم، الله يتي كوكوما زواج وأنيبوا إلى ربكم، الله يتي كوكوما زواج من قبل وأسلموا له، الله يتي كسلما والله abinda ya umurce ku ku yi, abinda ya hane ku bari. Min qabli an ya'tiyakumul azabu thumma la tunsarun, kafin azaba ta zake muku Allah ce ku rasa mataimaki. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, Allah ya ce kuma ku yi tabibiyan mafi kyan abinda aka saukar muku daga ubangijinku shine alqur'ani da sunna. Min qabli an ya'tiyakumul azabu baktatan wa antum la tash'urun, Allah ya ce kafin azaba ta zo muku kwatsam, Allah ce ba ku ankara.
Allah ya ce ka koma zuwa ga Allah min qabli an ya'tiyakumul azabu baghtatan wa antum la tash'urun, kafin azaba ta zo muku kwatsam. Allah ya ce baku ankara ba. Allah ya ce ku koma zuwa ga Allah. Allah ya ce ka koma zuwa ga Allah kan ai hatsarin mota da kai, ka koma zuwa ga Allah kan ka fada wata fitina, ka koma zuwa ga Allah kan azabar Allah ta zakke maka. Allah ya ce an taqula nafsu, ai li Allah taqula nafsu ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah. Allah ya ce har rai ta zo tana cewa kai tona nadama ta akan abinda nayi sakaci a janibin Allah, cikin addinin Allah. Wa in kuntu lamina sakirin, na kasance cikin masu izgili da addinin Allah. Allah ce karka bari wannan lokacin ya cin maka har ka samu kanka daga cikin waɗanda suka yi wannan nadama. Allah ya ce ka gyara. Idan mutuwa za ta zo, Allah ya ce za ta zo maka ne kwatsam, ba tare da ka ankara ba. Allah ya ce karfa ka jinkirta, jinkirinka ya sa ka nadamar da ba za ta amfane ka. ‘Yan uwa, wajibi ne a kanmu mu dinga tunani game da gamuwa da wannan rana. Duk daren daɗewa, duk yadda duniya ta maka daɗi akwai ran da za ka bata. Yadda muke karatun nan, wata ranwar haka daren ka na farko a kabarin ka. Duk daren daɗewa da ka yi kwanciyar kabari. Duk daren daɗewa da ka yi kwanciyar kabari. Tunani game da wannan rana da kuma abin da ranar za ta zo da shi ne mafi alkhairi ga bawa, kuma shi ne ɗai mafita ga duk wanda yake raye. Abu na biyu, hatsarin da mutuwa take da shi. Ran da mutum zai bar duniya, a ranan yakan ga kashin duk lokacinsa da ya bata a rayuwar duniya. Idan gida ka gina, a ran da za ka bar duniya za ka ga kashin gida, sannan za ka ga lokacin da ka bata wajen gina wannan gida. Duk abinda ka sunkuya mishi, ka dukufa mishi a rayuwar duniya, to a ran da za ka bar duniya za ka ga kashin abu. Ai cikin alkur'ani ta ko ta ina Allah na an karar da mu cewa duniya kaskantacciya ce, duniya walakantacciya ce, duniya ba ta iya biyan bukata. To dan adam bai iya fahimtar hakikan duniya walakantacciya ce sai shiran da zai bar duniya ne. Sai shiran da zai bar duniya. A ran da dan adam zai bar duniya, a ranan zai ga kimar da'a ma Allah, a ranan zai ga kimar biyayya ma Allah. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi janazar wani daga cikin sahabbansa, aka je aka bisne shi. Bayan an bisne shi sai annabi ya ce, na rantse da wadda raina ke hannunsa. Wa kenan? Ya ce idan da za a tada ɗan uwanku yanzu bayan bisne shi da muka yi, a bashi zaɓi da nafila raka'a 2 da duniya da abin da ke cikin duniya, annabi ya ce wallahi zai zaɓi nafila raka'a 2. To mutum bai ganin duniya kaskantacciya ce, bai ganin duniya walakantacciya ce, har sai ran da zai yi bankwana da ita duniya. An ci kasuwa an kare. Ranar da ɗan adam zai bar duniya, a ranar yake sanin haƙiƙar kimar biyayya ma Allah, a ranar yake sanin kashi da karanta na saba ma Allah. Nadamar da ba za ta fidda mai ita. Shi yasa Allah a cikin alkur'ani ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah.
آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. الله يتي يا أيها الذين آمنوا يا قوة أن سكي إيماني ده الله إنجاء يا أيها الذين آمنوا الله يتي يا قوة أن سكي إيماني ده الله لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله. Allah ce kar ku bari harkar dukiyarku harkar ƴaƴanku ta shagaltar da ku ga barin riko da addinin Allah. Ya ayyuhal ladina amanu Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillahi. Allah ya ce kar ku sake harkar dukiya harkar ƴaƴa ta shagaltar da ku ya ɗauke hankalinku daga addinin Allah. Allah ya ce wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Duk wanda ya aikata haka hada-hadar rayuwa ta dauke hankalinsa daga barin addinin Allah, hada-hadan ƴaƴansa ya dauke hankalinsa daga addinin Allah, fa ulaika humul khasirun. Allah ya ce irin waɗannan su suka yi asara, su suka yi asara. Wa anfiqu mimma razaqnakum Allah ya ce ku yi ta infaki ku taimaka daga abin da muka azurta ku da shi min qabli an ya'ti ahadakumul maut. Allah ya ce kafin mutuwa ta zo wa ɗayan ku. Wa anfiqu mimma razaqnakum Allah ya ce ku yi ta infaki ku yi ta taimakawa da dukiyarku min qabli an ya'ti ahadakumul maut, kafin mutuwa ta zakke ma ɗayan ku fa yaqulu rabbi, zai dingi cewa ya ubangiji laula akhartani ila ajalin qarib, ai halla akhartani ila ajalin qarib. sai Allah ka dan kara mun lokaci duk kankantarsa, Allah a kara mun awa ɗaya ko awa biyu fa asaddaqa, zan yi sadaka mai yawa in yi aikin addini mai yawa wa akun minas salihin, in kasance daga cikin nakwai. Allah ya ce walan yu'akkira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ya ce Allah bai jinkirta marai duk kankantar lokaci idan dai ajalinta ya cika. Wallahu kabirun bima ta'malun. Lalle Allah mai ilimi ne game da abin da kuke aikatawa. Bayin Allah, ɗaya daga cikin abin da zai bayyana wa mutum a ran da zai bar duniya shine lokacin da ya bata a rayuwarsa wajen tozartar da lokacinsa ga barin da'a ma Allah. Tozartar da lokacinsa gabarin da'a ma Allah. Babu wani lokaci da mutum zai bata gabarin addininsa face yayi nadama akan lokacin ranar alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma minkum min rajulin illa sayukallimuhu rabbuhu yawmal qiyamah laysa bainahu wa bainahu turjuman. Annabi ya ce babu ɗaya daga cikinku kowane ne shi face zai yi magana da Allah kai tsaye a ranar alkiyama, kuma babu ɗan tarjama tsakaninsa da Allah. Idan Allah ya yi magana kai tsaye Allah zai tambaye shi kai tsaye ya ba mu Allah amsa. Laisa bainahu wa bainahu turjuma. Annabi ya ce babu ɗaya daga cikinku kowane ne face zai yi magana tsakaninsa da Allah. Karuwa zaga ta ga Allah ga Allah ga karuwa, ga barawo ga Allah ga Allah ga barawo. Annabi ya ce Allah zai tambaye shi ya ce na ce babu kyau, me yasa baka bari ba? Sai ya ba mu Allah ansa.
annabi ya ce fa yanzu ila aymana minhu fala yara shay'an illa shay'an qaddamahu wa yanzur ila ashma'a minhu fala yara shay'an illa shay'an qaddamahu summa yanzuru tilqa'a wajhihi fatastaqbiluhu an-nar. annabi ya ce dan adam a wannan ranar zai kalli gefen hannunsa na dama, annabi ya ce ba abinda zai gani sai tarin aikinsa. annabi ya ce zai sake waiwayawa ya kalli hannunsa na hagu, annabi ya ce ba abinda zai gani sai aikin da ya aikata. sun mai yanzu ila tilka a wace sannan sai ya kalli gabansa fatastaqbiluhu an-nar, annabi ya ce sai su yi arba da wuta. sai annabi ya ce man istata'a minkum an yaqiya wajhahu harran nari walau bi shiqqi tamratin falyaf'al. annabi ya ce ku zage a duniya, duk wanda ya samu dama ya kare fiskarsa daga tiririn wuta a ranar alkiyama ko da tsagin dabino ne, annabi ya ce ka tashi ka kare. daga cikin musifar da za ta faru a ranar da mutum zai bar duniya shine nan ne zai ga haƙiƙan rayuwar duniya. ya waɗansu malam an zo an yi rayuwa shekara 30 40 50 60 70 za su bar duniya. Allah yana cewa fa ma rabbi hat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Allah ce za su yi bankwana da rayuwa, amma kasuwar da suka ci a duniya Allah ce ba a ci riba ba a ci riba ba. hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarak. idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. الله يتيجا سنة رأيوا يدسكي سوء الدنيا سفدكو بس فدكو با حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون. Allah ya ce har sai lokacin da mutuwa ta zakke wa ɗaya daga cikinsu sai ya dingi cewa rabbir ji'un, Allah a ƙara ban dama a maida ni in yi rayuwa a duniya, Allah zan gyara la'alli a amalu salihan fi ma tarakt. a sake ban dama Allah zan yi aiki mai kyau na abin da na bari a baya ban aikata. kalla Allah zai ce a'a innaha kalimatun huwa qailuha, Allah zai ce wannan maganar banza yake faɗa. babu dama mafi girma da Allah ya ba mutum kamar wannan numfashi da muke, wannan numfashi da muke dama ce da Allah ya ba mu, damar da ba abin da ya kai ta dama a mutu. wanda yau ya mutu aka je aka rufe shi to shi ta tashi mishi, domin duk iya abin da ya a duniya an kunshe shi da aikinsa an je an ajiye shi. amma duk abin da kake yi, duk girman abin, duk girman sabon Allah, yau a daren nan da ka iya sulhu da kai da Allah, za ka iya sulhu tsakanin kai da Allah. magana ya wuce kuma ya wuce. duk abin da kai a duniya, duk girman abin, ko tsafi kake yi, a cikin daren nan da ka yi sulhu da Allah kuma ya wuce. maganan ko a filin kiyama ba za a daga shi. shi yasa annabi idan ya farka daga bacci sai ce alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. wani mutum ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce manzon Allah kamun wa'azi kamun nasiha game da rayuwar duniya. annabi ya ce mishi iktanim kamsa kamar kamsa,
annabi ya ce ka ribaci ka ganimanci ka yi kokari ka amfani waɗansu ni'imomi guda 5 da Allah ya maka kafin kishiyoyinsu 5 su cin maka. Hayataka qabla mautik, annabi ya ce ka yi kokari ka ribaci rayuwarka kafin mutuwa ta zo. Mutuwa duk daren daɗewa da ta zo, duk daren daɗewa da ta zo. Duk abin da ka taka a duniya ko me abin, wannan ƙasan da muke tafiya a kanta akwai wadda ya taki abin da ya fi naka kuma yanzu yana kwanci a cikinta. Duk abin da ka taka, idan kuɗi ne an yi mai dukiyar da ake nuna shi da yatsa saboda dukiya, yanzu kana tafiya a kanta yana kwanci a cikinta. Shugaban ƙasa ya kwanta a cikinta, malami ya kwanta a cikinta, babu wadda ba yi kwanci a cikinta. Wannan kwanciyar duk daren daɗewa da a cikin maka. Annabi ya ce hayataka qabla mautik, ka yi ƙoƙari ka ribaci rayuwarka kafin mutuwa ta cin maka. Hadisi ne ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa galibin al'ummata, annabi ya ce za su mutu ne tsakanin 60 zuwa 70. Inda za a rufe masallacin nan a ɗauki sunayenmu duka a yi kifin ɗinsa, idan an kasa mu kashi 5, kashi 1 ne za su tsallake shekara 70. Annabi ya ce galibin al'ummata za su mutu ne tsakanin 60 zuwa 70. To a daidai wannan lokacin ne da ka ga wani kuma rayuwar duniyan ya kutsa ta. Annabi ya ce hayataka qabla mautika, rayuwarka annabi ya ce ka amfane ta kafin mutuwa ta zo maka. Sai hataka qabla sakamika, annabi ya ce ka mori lafiyarka kafin rashin lafiya. Allah bai taba ba da lafiya permanent ba, bai taba ba. Duk yadda ka ganka da lafiyarka akwai ran da zaka suna. Annabi ya ce to wannan kazar-kazar da kake yi da lafiya a jikinka, ka yi kokari ka mori lafiyar. Annabi ya ce kafin rashin lafiya ya ci maka. Shababaka qabla haramika, annabi ya ce ka mori kuruciyarka kafin girma ya cin maka. Akwai abin da in girma ya zo baya iya yiwa. Hausawa suka ce yau da gobe mai kashe labari. Haka Allah ke ba da misali a cikin Alkur'ani. Ya ce wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun. Allah ya ce wa man nu'ammirhu, duk wanda muka bashi nisan kwana, nunakkishu fil khalqi. At-tankis shine a sa abu upside down. Allah ce duk wanda muka bashi nisan kwana za mu juya rayuwarsa ta dawo upside down. Malam wallahi yadda kaga ɗanka ɗan shekara 1 idan ya taka 1, 2, 3 ya faɗi, Allah ce in mun barka da yau da gobe tafiyar ma sai ta gagare ka. Shine at-tankis. Wannan kofar masallacin wataran sai ka daddafa kafin ka shiga. At-tankis. Allah ce wa man nu'ammiru nunakkisu fil khalqi, duk wanda muka bashi yau da gobe, Allah ya ce rayuwar za mu sa ta dawo upside down. Matakin da kake baya sai ka dawo wannan square na farko. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبا يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. الله يجي الله الذي خلقكم من ضعف. الله shine ya halicce ku daga rauni. Raunin nan shine jarirantaka. Lokacin da aka haife ka, inda wuta zai tashi a cikin gidan ba za ka iya gudu. Inda abinda zai halaka ka zai tasin maka, ba za ka iya kwatan kanka ba. Allah ya ce haka na halicce ku min da'afin thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwa.
Allah ya ce bayan wannan raunin sai na sa muku kuwa, yanzu zaka iya taimakon kanka ka taimaki wani. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa shayba. Allah ya ce to bayan wannan karfin sai na sake miyar da wancan raunin. Allah ya ce na hada ka da furfura. To wancan matakin farkon shine da ka koma. Shi yasa zaka ji a Qur'ani Allah na cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Allah yace inna fi khalqis samawati wal ardi, Allah yace lallai cikin halittar samai da ƙasa. Ma'ana idan bayi suka kalli irin zubin da Allah yayi wa sama wal ard da kuma ƙasa, irin yadda Allah ya shimfiɗa ƙasa bayi suke gudanar da rayuwarsu, waqtilafil laili wan nahar, Allah ce da kuma canjin dare da ini. In ka gada maka ce da yau da gobe, ayi dare a wayi gari, ayi dare a wayi gari. Duk wani tsoho da kaga ana cewa tsoho ne, da shi yaro ne, duniya ce ta biyar da shi. Mahaifiyarka ce, kakarka ce, ka je ka ga ta tashi da kyar. Da lokacin da take yan mata idan aka challata a ga direwa take, yanzu in kun challata ba mutuwa za ta yi ba. To duniya ke haka yau da gobe. Annabi ya ce shababaka qabla haramika, ka yi kokari ka mori kuruciyarka sauran karfinka da yake jikinka. Annabi ya ce kafin tsufa ya ce maka faragaka qabla shughlik. Annabi ya ce faraga da kake da shi raran lokaci ka yi ƙoƙari ka amfane shi kafin abubuwa su addabe ka. Ginaka qabla faqrik, wadatarka annabi ya ce kafin rashin wadata. Annabi ya ce abinda zan maka wasiya da shi shine ka amfani waɗannan ababa kafin su suce maka. To bayan Allah, daga cikin abinda mutum zai gani a ran da zai bar duniya shine kimar da'a. Qiyamul laili da bai yi ba, azumin mukan nafila da bai yi ba, duk abin da bai yi ba na da'a sai yayi nadamar wannan rashin da'a, kuma sai ya nemi alfarma a gun Allah da a bashi dama yayi wannan da'a. Kuma duk abin da ya bata lokacinsa a duniya sai ya ga karanta na abin da ya bata lokacinsa. Abu na uku da mutum ke fuskanta a ran da zai bar duniya shine ɗacin fitar rai. Ɗacin fitar rai. Ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai rasu, yana ɗiban ruwan sanyi a hannunsa, yana shafawa a fuskarsa, yana la ilaha illallah, inna lil mauti sakarat, la ilaha illallah, inna lil mauti sakarat. Karɓar rai dole ɗan adam da ya san me yake ciki ya yi tunani game da yadda za a karɓi ransa. Yanayin karɓar rai yana alaƙa da yanayin aikin mutum. Ashe mai tunani kullum zai kyautata aikinsa domin ya kyautata yadda zai bar duniya. Kullum mai tunani yakan yi ƙoƙarin kyautata aikinsa domin ya kyautata yadda zai bar duniya. Yadda za a cire rai na ɗan adam daga jikinsa na alaƙa da irin aikinsa. Allahu akbar. Ranar ƙarshe da za ka bar duniya, a wannan ranar za ka ji ɗacin mutuwa. Allah ya rubuta mutuwa wa kowa. Yadda ka yanka ragon layya ka zo ka gan shi a kwance, abinda ya ji Allah ya ce kai ma da ka ji. Abinda ya ji Allah ya ce kai ma da ka ji. Allah ya rubuta ma kowa mutuwa. Yaya take? Allah ya ce kowa zai ji.
mutuwa babu fashi, amma yayi mutum zai bar duniya shine lissafi. Karka jinkirta makanka, mutuwa ta zo maka a hagunci. Sunnar Allah ba ta canzawa, sunnar Allah ba ta canzawa. Tsarin da Allah ya bayar zai mu'amalanci bayi a kansa, wannan tsarin baya canzawa. Idan ka kyautata sai Allah ya mu'amalance ka bisa kyautatawarka, idan ka munana sai ya maka mu'amala irin mu'amalar waɗanda suka munana. Wani ran da zai bar duniya a cikin nishadi da annashuwa. Allah ya samu na da Allah ya samu kyakkyawan kashi. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين الذين تتوفاهم الملائكة طيبين سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين الله يقول أكوي وأندا ملائكة ناس كربيران سو أتكين سبتا دفرج تكين نشاد za a karɓi ransu tsayibi suna tsabtace suna tsarkake ya ƙulu na salamun alaikum, mala'ikun suna ce musu amincin Allah ya tabbata gare ku kwantar da hankalinku, aljanna da ku shiga. Domin lokacin da za a karɓi ran mu'mini mala'iku lallaɓinsu suke, suna natsar da shi, suna kwantar mishi da hankali har a karɓi rayuwarsa. Annabi ya ce إن الأبد المؤمن إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة. الله أكبر. النبي يقول دكواني مؤمن إذا كان في انقطاع من الدنيا رند زي بمكوانا الدنيا وإقبال من الآخرة رند زي ندى كل انسزوا الآخرة أرانا نزل إليه ملائكة من السماء، ملائكة da su sauko daga sama jinkin bidul wuju. Annabi ya ce masu farin fiska ka anna wujuhahum ash-shams, annabi ya ce fiskokinsu ka ce rana ne. hatta yajlisu minhu maddal basar, da su zauna iya ganin ido a jikinsa, duk inda ya